ta kasa nutsuwa. Soyayya akwai riba in kada a ce da mai sanka, raɗaɗi na soyayya cikin zuciya a yana a doka. Idan ya asina ƙwalla zuci na ƙuna na irashin Aisha, zan je na ganta Aisha yau gani cikin garin Sakkwata. Mun ƙwalla soyayya ni da Aisha ba ta wasa ba, ƙaunar mu ta yi nisa ba mu taɓa gama da juna ba. Ta soyayya ni da Aisha waya ta zama sallari, ita na a jihar Sakkwata a ni ko ina a jihar Zamfara. Zamfara a da Sokoto ta zarar ba a samu nisa ba, ai koda akwai nisa sanadin sa ba zan yi inje ba. Aisha na aga hoton ta aga hoto na mun amince da juna, faɗa wa ummina da ce ka rike ni da Sakkwata. Yau ina azanga Aisha sani yanzu na sauka Sakkwato. Ni da ita mun saba a waya kullum muke fira, mana a waya wata rana ta ce mini sa'ani saurara, na san ina son ka yaushe zan ganka rayuwa sai da kai ka zo cikin lokaci, ta ce mini dan ka fidda ni kewa. Washe gari na neme ta sai nan ji a kashe layinta, daga safiya har zuwa adarar anar babu muryarta. Washe gari da na tashi na sake neman ta sani ban ji ta ba, sai na yanke shawarar dole na ɗau hanyar garin Sakkwata. Na sauka Sokoto kuma ban sani inda zan je ba, ina soyayya ya kawar da kan tunanina, ya azanya inganta bi iya same ta sahiba Aisha. Allah ya saki na araye idan kin ji ine ban barke ba. Domin samun ƙayatattun fina-finan Hausa da kuma samun ƙayataccen waƙoƙin Hausa na manya-manyan mawaƙa da sinƙi-sinƙin bidiyoyi masu nishaɗantarwa, sai ku yi maza ku garzaya shafin YouTube ɗin mai suna Dan Small TV. Kada ba ku manta Dan Small TV. Kada kuma ku manta bayan kun gama sheke kallonsa sai ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Dan Small TV dandalin shekewa da kwarkwarar roman dimokuraɗiyyar kallo masu zafi masu nishaɗantarwa.